ɗaga kofin ya yi ya watsa mata ruwan da ke cikin kofin tun daga fuskarta har zuwa ƙirjinta. Numfashinta ne ya dogon zango saboda yadda ruwan yake da sanyi. Kafin daga bisani ta lalibo shi da ƙyar tare da sauki wata ajiyar zuciya mai ƙarfi. Jama'a assalamu alaikum. Barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri namu wanda muke karanto muku littafi mai suna Dahuwar mutum. Littafin shahararriyar marubuciya wato Khadija S. Muhammad matar J. Ni ne mai karanto muku Saminu Suleiman wanda ake kira da Saminu Algaita. Idan ba ku manta ba na tsaya ne inda nake ba ku labarin Hajiya Asiya san bata taɓa damuwa da hakan ba. Wani lokacin ma koro shi take yi nan ta ce ya zo nan ya ci abincin, saboda shi kaɗai ba za ta yi ta ɗora tukunya ba. Hakan ya samo asali sakamakon baban su Aliyu. Yana zaune ne a Abuja baya dawowa sai ƙarshen mako. To daga nan ne muka tsaya, yanzu kuma insha Allahu za mu ci gaba. Bismillahirrahmanirrahim. Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai muke fara dukkanin lamari. Allah muna roƙonka yadda muka fara lafiya, Allah ka sa mu gama lafiya. Dahuwar mutum kashi na 8. Anti Aisha tun bayan rasuwar mahaifiyarsu ƙanwarta da take Kaduna ta ɗauke ta riƙo. Hatta ɗaki sai da Alhaji Salisu ya gyara ma Aliyu a gidan nan. Komai na Aliyu ya dawo gidan nan har ya kammala secondary school. Yayin da daga bisani mahaifinsa ya sama masa admission ya tafi karatu ƙasar waje. Sai kuma a lokacin ne Allah ya baiwa Hajiya Asiya haihuwa, yayin da ita ma yanzu yaranta 3, kuma dukkaninsu sun kasance mata, Fati da Amina da kuma Zainab. Ta kasa ta tsare ta hana alkali ƙara aure, ba ta da damuwa idan har zai nemi matan waje. Gidan ne dai bata amince a kawo mata kowa ba. Sai lokacin da Aliyu ya dawo daga makaranta ne sannan ya koma gidansu da zama. Wataƙila gani ya girma bai kamata ya rika ci gaba da kwana a gidan ba, amma har zuwa wannan lokaci Aliyu kwanan abincinsa a gidan mama yake, safe rana da kuma dare. Komai Aliyu zai yi da mama yake shawara. Ko kuɗi ne Aliyu ba shi da shi, to mama yake tambaya ta bashi. A yanzu Aliyu yana aiki a Teaching Hospital Shika, shi ma yana yi wa mama da yaranta. Idan har ba su da lafiya to shine mai duba su. Komai tsadar magani kuwa Aliyu ne ke siya har zuwa lokacin da za su warke. Amma yanzu wai Hajiya na yi masa faɗa akan baya cin abincinta. O, ikon Allah, Dahuwar mutum dai. To muna jiran ku Hausawa ku ƙarasa mana wannan karin maganar. Sallamar shi nan ta cikin ce ta sanya suka fahimci cewa ya shigo gidan. Take Bilkisu ta canja fuska ta ɗaure fuskarta ta tamkar ba ta taɓa yin dariya ba. Tunda ya shigo yake satar kallonta ta ƙasan ido, sosai ya ji daɗin yadda ya ga fuskarta ta a haka don ya san ba za ta dame shi ba. Fishi take yi, bayan ya gayar da mama ita ma ta gayar da shi. Babu yabo babu fallasa ya amsa mata gaisuwarta. Yunwa nake ji, ya faɗa yana kallon mama. Karfe 9 kuma yau kai ne kake kukan kana jin yunwa? Cewar mama ta faɗa a daidai lokacin da ta mayar da hankalinta akan agogon da yake kafe a jikin bangon ɗakin. Je ki ka mishi abinci, mama ta faɗa haɗe da kallon Bilkisu da ke zaune tana zuba turaren wuta a cikin roba, kamar bata san da zaman su ba a cikin falon. To, ta faɗa ba tare da ta miƙe ba. Har sai da mama ta sake maimaita mata maganar har sau 2, amma bata miƙe ba sai dai ta ce to, wai baki ji me na faɗa ba ne? Cikin tsawa mama ta yi mata maganar. Wannan robobin fa kawai zan rufe na tashi, mama. Ta yi maganar haɗe da turo baki. Ni ba na so, wace ki kawo mishi abinci, idan kuma in tashi da kaina ne to. Kusan tare suka fita da mama saboda zuwan masu sayan abu a gidan. Jimawa kaɗan Bilkisu ta fito hannunta riƙe da wani ƙaton kofi wanda ta ciko shi da ruwa. Rabin hankalinta yana kan TV lokacin da ta miƙa mishi kofin ruwan. Kallanta Aliyu kawai yake yi, bai karɓi kofin ruwan ba kuma bai ce mata komai ba har zuwa lokacin da ta juyo da fuskarta tana kallon shi.
Sai yanzu ne ta tantance kayan da yake jikin shi bayan ƙamshinsa da ya gauraye falon. T-shirt ce kofi kala cotton mai gajeren hannu, ya cika ta sosai ta kama jikinsa. Daidai da jikin nasa, sai faɗan ƙirjinsa wanda ya cicciko alamar ƙarfi, dantsen hannayensa a ciccike suke. Farin wando ne jeans a jikinsa ya matuƙar yi masa kyau sosai, sumar kansa a kwance take yayin da fuskarsa ta fito sosai saboda yadda mai askin ya fito masa da shef ɗin fuskar tasa. Kallon kofin da yake hannunta yake yi a fusace, kafin daga bisani ya karɓi kofin yana kallon ruwan da yake ciki. Daga kofin ya yi ya watsa mata ruwan da ke cikin kofin tun daga fuskarta har zuwa ƙirjinta. Numfashinta ne ya dogon zango saboda yadda ruwan yake da sanyi. Kafin daga bisani ta lalibo shi da ƙyar tare da sauki wata ajiyar zuciya mai ƙarfi. Lokaci guda kuma ta sanya hannu tana sharce ragowar ruwan da yake saman fuskarta. Sai a lokacin ne ta sami damar ganin fuskar shi wadda ya yi kicin da ita. Sosai ɓacin rai ya bayyana a kanta. Dole ta yi ƙasa da kanta domin kuwa ba za ta iya jurar kallon fuskar tashi ba. Ya jefa mata kofin a kan fuskarta sannan ya fice daga gidan gaba ɗaya. Da sauri ta bi bayan shi ɗauke da babban tire wanda ta jere masa kayan karin kumallo a kai. Sosai take jin babu daɗi a ranta saboda yadda ta ga fuskar tasa ta nuna. Ran shi ya matuƙar ɓaci sosai. Ƙofar ɗakin nashi a buɗe take. A hankali ta yi sallama sau biyu dama ta san ba lallai ya amsa yadda za ta ji ba. Tsawon kimanin minti 3 ta ɓata a tsaye a bakin ƙofar tana jira. Kafin daga bisani ta sanya kai ta shiga. Kwance yake ko takalminsa ma bai cire ba. Kanshi a sama yake, idanuwansa a limshe. A hankali ta duka gefen kansa ta ajiye farantin. Cikin narkakkiyar murya ta fara magana. Ya Ali, don Allah kai haƙuri. Please, na tuba, don Allah kai haƙuri. Bai buɗe idanun nasa ba bare ta sanya ran zai yi magana. Tsawon kimanin minti 5 tana famar ba shi haƙuri, amma ko motsi bai yi ba. Hakan ya sa ta fara hawaye. Ya Ali, ƙosefa na yi, kuma wallahi don kai na yi. Na san kana so, don Allah ka yi haƙuri ka ci. Bai ce komai ba, amma ya ci gaba da sauraron sautin kukanta. Yanda ya miƙe zaune har sai da abin ya bata tsoro. Ta yi saurin ja da baya tana tunanin ko dukanta zai yi. Tashi ki fita, kina damuna fa. Marere cewa ta kuma yi, to don Allah in sanya maka abincin? Ta ci gaba da bashi haƙuri tana roƙonsa. Bai kuma ce mata komai ba, amma dai ya tsaya yana kallonta fuska a ɗaure. A darare ta matso kusa da farantin. Kunin gyaɗar ta fara zuba mishi fari ƙal da shi. Sai ƙamshin citta yake yi. Daga nan ne ta saka mishi ƙosan haɗe da sanya mishi cokali a cikin kofin. Ka ci don Allah, muryarta a can ƙasa ta yi maganar alamar lallashi. Tashi ki fita zan ci. Abin da ya faɗa kenan haɗe da komawa ya kwanta kamar yadda yake da. Sai dai yana kallonta ta ƙasan ido. Saboda yadda take ta waige-waige a cikin ɗakin, ya tabbata wani abin za ta yi kuma. Bai gama tunanin ba ta nufi madaidaicin firij ɗin da ke falon. Kai tsaye ta buɗe firij ɗin haɗe da satar kallon shi. Wajen da yake ajiye cakulet ta kai hannunta. Har zuwa wannan lokaci idanuwanta a kan shi suke, shi kuma yayi kamar bai san da ita ba a falon. Ciko hannu ta yi da alewar bata jira rufe firjin ba ta waje a guje. Dole ya yi murmushin da bai shirya ba. Lokaci ɗaya kuma ya nufi firij ɗin. Ya rufe firij ɗin kafin ya faɗa hankali ba za ta taɓa canja halinta ba. Abin da ta yi yanzu sai kore mishi dukkanin fishin da yake dame shi. Yana karin kumallon fuskarsa ɗauke da murmushin da Bilkisu ce sanadin shi. Sai da ta fito waje sannan ta daidaita natsuwarta haɗe da ɓoye hannunta mai cakulet ɗin a cikin hijabi. A daidai lokacin ne kuma motar Jabir ta shigo layin gidansu. Hakanan sai ta ji zuciyarta ta yi fari. Ta kasa ɓoye farin cikin da ke cikin zuciyarta wanda har hakan ya bayyana a kan fuskarta.
tana respectin ɗin Jafar ɗin sosai, tana ganin wata irin kima tashi sosai. Tsaye ta yi har ya ƙaraso ya faka daidai inda take, lokaci ɗaya kuma ya buɗe ƙofar ya fito. Ido ta limshe haɗe da buɗe hanci ta shaƙi ƙamshin daddaɗan turaren shi. Maraba da kai ta yi maganar fuska a saki, ya langaɓe kai alamar zai yi shagwaba. Anything ta tambaya saboda yadda ta ga ƙi magana, sai kallonta kawai da yake yi da narkakkiyar fuskar shi. Kai ya ɗaga alamar sannan ya kuma narke fuskar tashi. Menene Bilkisu ta yi tambayar? Baki neme ni ba, ai ka san ba ni da lambar ka. Yaushe zaki karɓi lambata bayan hankalinki na kan cousin ɗinki? Murmushi ta yi wanda har sai da dimple ɗinta ya lotsa. Mamaki take yanda har yanzu bai manta ba. Sorry, mu shiga ciki to. Wani ciki? Ya yi tambayar haɗe da zaro ido alamun tsorata. Kamar na ce ka shiga wuta, kake wani zaro ido haɗe da tsorata? Ba za ki gane ba ne, ni fa ba na son shiga cikin nan. Kunyar mama nake ji sosai wallahi, ban san me yasa ba. Tare suka yi gajeren murmushi, hannayen shi ya harɗe a kan ƙirjin shi kafin ya ce, zan je gida gobe, ina son ganin mamsina, shi yasa na zo miki sallama. Sallama? Ba ma wai ka zo ka ce in shirya mu tafi ba? Murmushi ya yi wanda ya fito mishi da ainihin kyawun fuskar shi. Ta kasa ɗauke fuskarta daga kan fuskar tashi. Allah ya sani Jabir yana da kyau. Dogo ne sambal bai cika ƙiba ba amma kuma bai cika tsololo ba. Fuskar shi doguwa ce mai ɗauke da dogon hanci, idanuwan shi matsakaita. Amma yana da cikar gashin gira baƙiƙirin, ba shi da saje, sai ɗan ƙaramin bakin shi zagaye yake da kwantaccen gashi baƙiƙirin. Gashin da ya kewaye bakin Jabir mai kyau ne sosai. Leɓensa na sama ya fi na ƙasa girma kaɗan, yayin da na ƙasan ya ɗan tsaga a tsakiya. Idan kuwa ya ɗan yi murmushi fararen haƙoransa ne suke bayyana, wanda na saman ya hau ɗaya, wato totsiya kenan a taƙaice. Jabir na son saka manyan kaya, wataƙila ko don ba shi da jiki ne ko kuma ra'ayinsa ne haka, don yanzu ma sanye yake da farin yadi mai taushi, wanda aka yi wa ɗinkin zamani. Sosai ɗinkin ya zauna a jikinsa, wanda ya ƙara fito masa da fatar jikinsa wadda ta kasance chocolate kala ce mai haske. Da gaske zaki bi ni? Ya katse mata tunaninta da maganarsa, kai ta ɗaga masa alamin haɗe da yin guntun murmushi. Kamar da gaske ya faɗa, lokaci guda kuma ya juya zuwa wajen motarsa. Ya ɗan jima a cikin motar kafin ya fito. Ina kika samo min wannan ranar da na zo gidanku? Ta bi goron kunun aya da kuma robar dambun naman da yake nuna mata da kallo. A gidanmu ake yi, wani abu ya faru ne? Really? Kai ta jijjiga masa alamin ina so ne, ya yi maganar a shagwabe. Ka samu, don Allah fa, kai ta ƙara ɗaga masa alamar sannan ta ɗora da cewa ko roba 100 kake so za ka samu. Mama ce take yin na sayarwa, ya zaro ido alamun mamaki. Ita ma da idan ta yi masa alamun da gaske take yi. Amma akwai daɗi fa, nawa ake siyarwa kuma? Daga 200 abin da ya sama, amma wannan robar ta nawa ce? Ta 500 ce, ta ba shi amsa. To ki kawo min guda 2 saboda gobe na sami abokin tafiya, sannan kuma ki kawo min kunun ayar gora 2. Oke, ta faɗa, lokaci guda kuma tana nufar ƙofar shiga gida. Zomana ya dakatar da ita ta dawo a hankali tana kallon shi haɗe da kuɗin da yake miƙa mata. Na me ta tambaye shi, na abin da zaki siyo min mana? No, ka bar shi, Allah ba zan bari ba. Idan dai kina so na sha to ki karɓi kuɗin nan da zan baki. Ba zan zama ɓalla jari ba. Dole ta sanya hannu ta karɓi kuɗin saboda yadda ya kafe sai ta karɓa ɗin. Lokacin da ta dawo riƙe da ledar da aka zubo mishi kunun ayar da kuma dambun naman. Zaune yake a cikin mota ya kwantar da sit ɗin motar, yayin da kuma ƙofar motar take a buɗe.
Thanks ya faɗa lokacin da ya karɓi ledar da take hannunta. Ga canjinka ta faɗa a daidai lokacin da take miƙa mishi. No, ladan aiki ne. Suka yi murmushi a tare kafin ta ce, Nima ba zan karɓa ba. To ki bayar sadaka don wallahi nima ba zan karɓa ba. Kin san me? Ya yi tambayar a ƙoƙarinsa na korar wancan zancen. Ta girgiza kai, wallahi ban kawo miki komai ba fa, ni ban san abin da kike so ba. Na yi ta yawo kasuwa na rasa abin da zan sai miki. I'm sorry please. Yanda yake maganar ne ya bata dariya, amma bata yi dariyar ba sai ta ce, Hala kai ɗan fari ne ma a gidanku. La, ya aka yi kika gane? Kar da yi wawancin da mamana take faɗa min kullum shi ne miki. Tare suka ɗan yi murmushi ta ce masa a'a, na tambaye ka ne kawai. Ya ce mata to assignment ya faɗa yana murmushi. A hankali ta janye idanunta daga kan fuskar shi saboda kallon da yake mata sam ta kasa jurewa. I'm going to miss you, ya yi maganar kamar mai raɗa bayan ya fito daga motar ya tsaya dab da ita. Ta yi saurin ja da baya haɗe da waige-waige Allah ya sa babu kowa a kusa. Kamar wanda suka daɗe, ba na jin mun yi sati fa, a hankali take maganar ita kanta bata san tana da murya ba. Ni kaina ina mamakin yadda nake jin ki a raina fa. A kowace rana kina cikin raina, duk abin da nake yi sai in ji kina nan fa a cikin zuciyata. Har yanzu na kasa gano meye wannan ɗin, amma idan na gano zan sanar da ke. Ina jira ta faɗa cike da jinjina wautar shi. Me zan ka miki? Ta ce mishi ba komai, kawai dai ka isar min da saƙon gaisuwa ta zuwa gurin mamina. Really? Cike da fara'a ya yi maganar. Da gaske kina gaishe da mama Bilkisu? Kai sai na ji kin ƙara burge ni. Ina son mama na Bilkisu, ya faɗa idanun shi cikin nata. Murmushi kawai ta yi, zan wuce gida bana so a same ni a nan. Ok, godiya nake yi Bilkisu, ki gaishe min da mama. Ina jin kunyarta ne sosai, ba don haka ba da na je mun gaisa. Kallon juna suka yi a tare, a sauka lafiya ta faɗa haɗe da ɗaga mishi hannu ta shige gida. Murmushi ya bi bayanta da shi kafin ya shiga motar shi ya tafi. To bari mu miƙa saƙon godiya da fatan alkhairi ga ma'abota sauraron wannan shiri namu. Mu kuma miƙa godiya da fatan alkhairi ga gwanayenmu na sauraron littafi, waɗanda suka yi mana kwamen a farko-farko. Shadiya Aliyu Usman ke da kwamen na farko a cikin littafin Dahuwar mutum kashi na 7. Muna miƙa godiya da fatan alkhairi a gare ki. Aisha Hassan ke da kwamen na 2 a cikin littafin Dahuwar mutum kashi na 7. Muna miƙa godiya da fatan alkhairi a gare ki. Sai kuma Aishat ke da kwamen na 3 a cikin littafin Dahuwar mutum kashi na 7. Muna miƙa godiya da fatan alkhairi a gare ki. Fatima Habib ke da kwamen na 4 a cikin littafin Dahuwar mutum kashi na 7. Muna miƙa godiya da fatan alkhairi a gare ki. Muna miƙa godiya da fatan alkhairi ga waɗanda ma ba su sami damar mana kwamen ba, da wanda suka yi mana lakin da sharing. Muna fatan za ku ci gaba da kasancewa da Algaita Media.